Skin down bunny. Skin down money. Gadan Bananda to me now, Colonel, take it to like a what will put your foot like a water? What was the Laka? Shabon and Shada. What was the Laka Shabon and Shada? What was the Laka Shabon and Shada? Gadan Bana. Gadan Bana to me now. Skin down money. Skin down money.
لا يكالي وكيكي تبا زماني قدن بنا إنو شاكون شاكون أشيبي قدن بنا إنو شاكون شاكون أشيبي لو نتاكت إكالي الله كياي واتوا قوتين بولي الله كاوتا إنو شاكون شاكون أشيبي قدن بنا قدن بنا إنو شاكون شاكون أشيبي idan kana son kallon wannan dambe baka samu damar zuwa gidan dambe baka shiga YouTube kar kuce kan kulbi dambe TV zaka san mu da idan da kala da banda banda wakoki ɗan dambe kamar haka da su kuma Alhaji Musa balalaban mawakan dambe na ahirin zamani ko su ya mu da ta mawakin mai so wanda baka so ya huta lillahi kiya mai zamani zamani ko Allah cikin dambe ne cikin dambe ne cikin dambe ne cikin damba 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 ne wannan sai gina dankan da bikin al'umma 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 وتنزل جنة كنبي كريعة لزما، إسكندر بني، نادي الله هو النادي الأسطورة، وتنزل جنة كنبي كريعة لزما، وتنزل جنة كنبي كريعة لزما.